Nake kira sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa akan mita 107.5 FM. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da kuwa sashen labarin namu na Hausa wanda ke zama bita akan wannan makon da ke shirin shudewa wanda nake zuri sai zan gabatar tare da tallafin Burkina Biya bangaren nagurori. A kada labarin za ku yi cewa yanzu haka dai shugaban kasar Nijar ya fara gudanar da ziyarar aiki ta gani da ido a cikin ƙasa wanda sati mai zuwa ake fatan zuwan shi a nan birnin Maradi. Hanyar jirgin ƙasa daga Najeriya zuwa nan Maradi na ci gaba da tafiya yadda ake bukata, tuni dai hanyar jirgin ƙasa ta tunkaro Katsina kuma nan ba da jimawa ba za ta zuwa nan Maradi. A cikin wannan mako ne gwamnan jihar Maradi ya yaba wa yanayin damunar bana a yankin Madarunfa duk da cewa yankin na fama da matsalar tsaro da har take hana wa wasu jama'ar gudanar da noman damuna. Yanzu haka dai jami'an 'yan sandan tsafta na jihar Maradi sun soma gargadi ga masu masana'antun yin ruwan sanyi na fiya wata a nan Maradi. An gabatar da bikin haska wani fim ko wasan kwaikwayo a Plaza Maradi da aka raɗa wa suna faransancewa da Ennamur Paradoxal a maraicen jiya Asabar. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Yanzu haka dai shugaban kasar Nijar ya fara gudanar da ziyarar aiki ta gani da ido a cikin ƙasa wanda sati mai zuwa ake fatan zuwan sa a nan Maradi. Rumana Taru da ƙarin bayani. Janar Abdulrahman Chani zai fara rangadi a cikin ƙasar daga wannan Asabar a Doso. Wannan rangadi zai kai shi zuwa wasu manyan yankuna bayan ziyartar Tawa gobe Lahadi. Shugaban zai ci gaba zuwa Maradi, Zandayar, Difa da Agadas kamar yadda ya yi a Tilaberi a watan da ya gabata. Shugaban zai duba wasu yankuna da ke fama da matsalar rashin tsaro tare da jawabi ga jama'a a kowane mataki kan halin da ƙasar ke ciki, muhimmancin sauyi da ayyukan farfaɗo da ƙasa da irin manyan ƙalubalen da ake fuskanta. Hakan kuma wannan rangadi dama ce ta kare shi ya yi nazari kan wasu shirye-shiryen juriya da ci gaba da ake aiwatarwa a wasu yankuna na ƙasa. An gane Rumana Taru da wannan garin bayani. Hanyar jirgin ƙasa daga Najeriya zuwa nan Maradi na ci gaba da tafiya yadda ake bukata, tuni dai hanyar ta jirgin ƙasa ta tunkaro Katsina kuma nan ba da jimawa ba za ta zuwa nan Maradi. Dr. Abdulrashid da shugaba mai kula da aikin hanyar ta jirgin ƙasa rashin jihar Maradi ya mana ƙarin bayani. To aiki da yana tafiya ya kan kama sosai, ba a taɓa tsaya ba gaskiya. Dan da wanda aka samu kwanakin bayan su duka an kare da shi. Akwai lokacin da aka dan samu matsalar kuɗi wanda ita Najeriya ta da tare da haɗin gwiwar China da kamfanin da shi yake aikin wanda ake ce ma CCCCC, China Construction and Corporation Company, Corporation and Construction Company, wanda suke aikin Najeriya da kamfanin sun cika dala biliyan 1 ko yance miliyan 1,300 ta dala, wanda ita Najeriya take da kashi 15. To tun da aka zuba wannan kuɗi aka tsaye da wannan magana gaskiya aiki bai sake tsaya ba, sai dai yance misali dan na wanda ake samu bangaren sufuri na irin yaƙoƙin nan da ake yi a kasashe wanda ke sa jirage suna dan zagaya wanda zai dan sa aiki ya dan wuce lokacin da aka yi ne yin shi. Yanzu aiki yana ina. To aiki ya baro Daura tuntuni ya shigo jihar Katsina dama aiki, to amma bai shigo Katsina gari ba. Aiki ana ta yi ba a tsaya ba gaskiya, ana ta yin shi, ma'aikata suna ta aiki kuma suna aiki da kayan zamani. Insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan zai zo Katsina kuma ba da jimawa ba zai shigo Maradi insha Allah. A yini suna yin kilomita 6, to aka auna gaskiya ba da lokaci kaɗan suna shigowa Maradi insha Allah. Wasu jihar Katsina tana daga cikin jihohi a tare Najeriya ke fama da harkar rashin tsaro. Ya wannan aiki ke da game da harkar rashin tsaro? To bangaren rashin tsaro gaskiya su cana samun masu aikin injiniyan sun ɗauki matakai wanda suke daidai da tsarin su. Sun ɗauki wasu wanda ake ce mai yan vigilante kusan na sun ba su mota ta kai kusan guda 20 wanda motocinsu ne da makamansu wanda suka ara musu, wanda daga baya wani tsari ne ake kuma daga baya su an shi makamansu wanda su wannan yan vigilante gwamnatin Najeriya ta san da zaman su duka su ƙarƙashin gwamnati su masu amma ba sojoji ba ne, wanda tana yi wa su ɗan sun ɗan yi zama cikin tsarin su. Dr. Abdulrashid da shugaba mai kula da aikin hanyar jirgin ƙasa reshen Maradi kenan kuka saurara.
A cikin wannan makon ne gwamnan jihar Maradi ya yaba wa yanayin damunar bana a yankin Madarinfa, duk da cewa yankin na fama da matsalar tsaro da har take hana wa masu wasu jama'ar gudanar da noman damuna. Gwamnan jihar Maradi Yusuf Mamman da ƙarin bayani. Alhamdulillah, muna zaton da aka gai nan bana da mana ta Madarinfa sai mu kare ma Allah godiya. Na duba na gani ba inda aka ce mun ga ƙauyen da damuna ta da maza. Tabbas an daga zancen wasu ƙauyuka wanda ke kan iyaka inda yanayin tsaro yake sa wani lokaci shi mai gonar bai samun damar koyar noman kuma bai yi shi wanda yake so. To yanayin tsaro ina ganin idan aka zuwa baya shekara 2 baya da yau ina kirzaton tabbas an samu dama. Lalle ne muna Madarinfa da aka yi juyin mulki ina kirzaton barikin soji da muka zo muka tardo a wannan yankin Madarinfa da zai barikin soji guda 10 a yau a bisa biyan daga muna da guda 20 ba ne. Kuma shugaban kasa ya bada umarni a ci gaba da kera sabbi saboda a samu duk inda ke da hanya wadda dan ta'adda zai biyo ya shigo ya yi barna ya koma ya zamanto idan zai zo zai wado kan jami'an tsaro. Zancen takin zamani ina ganin kuka ne na jama'a. Shugaban kasa ya ji ya maido kai ma bisa kan aikin da ya sa rota, kuma yana ganin yara yana kusa ko yara na tabbata akwai taki akwai an gare gare mu ko to masha Allah wannan takin in Allah ya so yana na a hannunmu kuma za a fara ayyuka da shi insha Allah. Shugaban kasa ya yi Kun saurari gwamnan jihar Maradi Kwantarola Yusuf Mamman kenan. Yanzu haka dai jami'an sandan tsafta na jihar Maradi sun soma gargadi ga masu masana'antun yin ruwan sanyi na fiya wata a nan Maradi. Hakan ya biyo bayan yadda aka gano wato masu kamfanonin ruwan sanyi wato ruwan sanyi kenan cikin kazanta da dauda a birnin Yamai. Usman Yakuba shugaban rundunar 'yan sandan tsafta na jihar Maradi da bayani. Na farko muna son cewa da duk wanda suke kasuwancin wannan bangare ya kamata su gano cewa da duk in kana da a cikin ƙasa abubuwan duk da kake doka ta yi tanadi cewa da kayan da ya kamata ka yi don ka bi dokar nan da a kwashe lahiya. Ne dosi ne kamata ka yi dosi dangance da ka zo ma'aikatar kiwon lahiya ta baka haske ta baka ra'ayinta ta baka takardun da za ka cikawa wanda za ka sa cikin wannan dosi. Ya kamata kuma a je ma'aikatar kulawa da ruwa shi ne ke cewa hydraulic wanda za ta je ta ga ina ne za ka yi in foraji ne in kuma wani aiki ne dai za ka yi wanda ya shahide tono ruwa na ƙasa ya zamanto an baka wannan takarda ta izini in ka gama shi ne dosi ka wanda zai baka izini ka yi sa ruwa a cikin leda ka saida. Amma su sai da wannan su gano cewa da ake tono ruwan nan yana da ƙa'idodi ruwan nan wanda ake umarni da su a cikin leda. Na farko ya zamanto ruwan nan dai na ɗan kamfanin gidan ruwa ne mashin ɗinka ce za ka sa da ci wannan ta ɗora samun ka a leda, ko kuma cewa da in foraji ne ka yi ya zamanto a ce ruwan nan kan kawar sai da su ka ɗauki ɗan ruwa kaɗan cikin kwalba ka mai hydraulic su yi duba su a tabbatar da lahiya da suke a baka takardar izini sannan ka zo ka fara kafa mashin ɗinka. Ko da an kafa kamfanin na yin ruwa a cikin leda ya zamanto gewayen kamfanin nan ko gewayen foraji ya zamanto babu wani tarin shara, babu wani ruwan gwalolo, babu ruwan wata salanga mai dai kazamta, babu wani bulbuzu wanda ake yadda kamar wata gawa wani abubuwa da wanda gashi na ido na abin da wanda zai tabbata da yana da gurɓatar wannan gashi. Akwai kayan aiki cewa da mashin kin nan mai sa ruwa a leda, kuma wani lokaci ma za a gani kwab ne mutane za su ɗora amfani da su da yan mashin yan karama ana cika leda ana ɗinki a ko ana kullewa
duk wannan abubuwa ya zamanto abu ne wanda an tabbatar da shi da tsafta, don saboda ayyuka na ƙasa ba a hana su, amma dai ana so a yi su a cikin tsafta, a cikin bin doka. Ya zamanto masu sa ruwan nan ga leda suna yin bizit, an tabbatar da lahiya da suke. Wani za a gani yana da malati ga hannu, yana da kuraje, yana da ko wani zawo da amai, ko yana wani malati can wanda shi mai gidan ma bai san da shi ba, amma ya bar shi yana ɗura ruwa ana kudu ana saida ba sani. Ruwan sha kowa ruwan sanyi ke na manzala, amma sai ga fiyawa ta cikin leda a rana, ko kuma cewa da ita ledan nan ma ba a yi ƙa'iyyade ba da inda ake kwamanikin ta, rubutun dai ne ake ba da aro sai a zo a rubuta. In ka karanta abin da ke rubuta ga ledar da abin da ke ciki ba ɗaya bane. Shi mai sayan ruwan nan ya sha ya zamanto yana lura cewa da ruwan nan wai ba da rana suke ba, ya dora daga ledar nan yana ɗan duba ga rana ya gani in babu wani alamun wata tattakar da ke ciki. Ta bakin Usman Yakuba kenan, shugaban rundunar 'yan sandan tsafta ta jihar Maradi. An gabatar da bikin haska wani fim ko wasan kwaikwayo a Plaza Maradi da aka rada suna cewa da Ennamur Paradoxal a Maricin jiya Asabar. Wannan wasan kwaikwayo na da burin wayar da kan al'umma a bisa kyamar da ake nuna wa mata wanda suka kasance masu zaman banza dalili da wani kuncin rayuwa da ya jefa su cikin wannan yanayi, wanda wani ɗalibin jami'a mai suna Umaru Mai Nasara Shamsuddin ne ya jagoranci shiryawa, kuma ga dalilan shi da ya faɗa mana na shirya wannan wasan kwaikwayo. Gaskiya ni abin da ya sa ni shirya wanga film din wata ne kamar da muke anket na da ya sha da gwai kawai Allah da ikon sai na gamu da wata yarinya tana ta kuka, na tambaye ta bai Allah ne ki wawa, ta ce wallahi ta rasa uwa ne, ta rasa uba, amma kuma ga yanzu ta rasa abin da za ta ci, har ya sa yanzu ta shiga karuwanci ba dan ta so ba. Shi yasa na yi rubutu kan shi, nake so a barka masa, a tambaye su menene yayi silar shigar su kan waga rayuwa, in ba mu iya auren su mu sanyo su ga shikin mu don mu taimaka musu su yi ta ma kan rayuwa ko da mu aure su. To game da muka ga gashi an yi waye gari an zo an haska shi, shin za ka yi dan gaya mu yadda aka yi wurin shirya shi musamman bangaren abin da sha da wani? To wallahi an sha waya. Mene shan wayar da muka yi, babu wani aiki da nake yi ga yanzu, kawai muna kama ne. Wata abincin da za mu ci ma daga gida nake zuwa da shi, haka nan muke gamuwa. To da yake abokan masu kama aiki mutane ne na kirki wanda suna kamawa kullum, haka nan muke haƙuri. Wata ran mutum ma yanzu ƙasa zai komawa, amma haka nan muka yi ta haƙuri tun farko muka ɗauka har ƙarshe ba tare da kowa ya yi kuka ba tsakanin. Me babban burin ku cikin wannan aiki? Gaskiya burina kan matasa da yawa irinmu da ke zaune a garin Maradi. Muna da ilimi na mu rubuta, muna da ilimi na mu wallafa, kuma mu wayar da kai kan halayen da ake ciki, amma ba mu samun tallafawa. Idan a ce yau an shiga wanga abin ya girma, yau matasa sun shigo an rinka aiki da su na wayar da kai, yake ga da yawa sun samu aiki kan waga da yayi. A cikin fim da an yi Hausa, an yi Turanci, kuma ya zama bancin yasa. To gaskiya abin da ya kai ne yin haka nan, sabida harshe 8 muke da a wanga ƙasar tamu ta Nijar. Shi yasa yau ya kamata a ce dan kishin ƙasa, dan haɗin kanmu 'yan ƙasa, kowane harshe ya shigo. Shi yasa ne wannan tunanin, kuma muka Allah da ikon shi muka samu zabarma, muka samu buza, muka samu illani, muka kowa dai aka samu mai shigo cikin ta. Shi ne fim ɗin ku na farko ko wasu? To gaskiya shi ne na farko ga yanzu wanda na fara haskawa, amma kuma akwai wasu da yawa a rubuce ba mu samu dama rubuta su kuma haskawa, yanayin na ba mu da kamar waye na aikata yin haka nan. Da hakan ne kuma muka zo ƙarshe abin da ya saka fuskar lamarin namu na sashen Hausa, wanda ke zama bita kan wannan makon da ke shirin shudewa a madadin Burkina Faso da sarrafa na'ura da Zudi Salisu na gabatar da labaran, ke fatan mu wani lafiya.